sa da ya bari a san ya dena muka zuwa a san dalali ni ta sana'a ta ce Abdulhadi suna na ne kuriya ku taimai waka amma da na gari ne a cikin zanen na tashi an shaida ni na iya waka ko aure ko aure ko tallata muku haja har san gobe ni dole wanda ne ya samu gidan wasu su ana neman da wani yamma fara kudina fara kudina na shari'a ku sai sun biku sai sun biku da na kuma ka tsada babu shi ke kare ma har ba hawa ce mutu da sai na kishi Allah ya nufa na yi waka a cikin ganin aka sanni cikin aka sanni Abdulhadi suna na ne Allah sarki Abdulhadi Thank you.